Allah bai bara da duk ya saboda ka san al'amuran ne. Yawa ya labe kome ya zama ka kaɗin munafukan nan nace ki maza ki dai ga wannan nake maza da ta gudun da ta wani gatan Luna Allah ki dai ganya gura wanda su ba za mu sai a hannun ne na kai za ka kai dai mai gai wai kai dan Allah ba za ka girma bane ba an riga an siya ma ba an riga mata kudin zamanin me take ke da ki tafi ma mutanen guri mana waka mushi da kai nake ko ba maki kudin bane dan Allah wai ke ba an sai kai mu ki bane aka ce ki je abin ki ta shi ba a zo a dinga bata wa mutane haba wallahi tallahi ka dinga bata mutane lokaci wallahi mai gari da ba mu san asalin angulu ba sai ta ce daga maka take kuma mun san mu angulu ba ta jewar banza duk in ba ta ga mushe ba to za ta cika shi wato kai yanzu irin mutanen ma har yanzu baka hakura ba wallahi Allah shi kenan ku kun girma ku kun girma wallahi ka kare shi wallahi sai ka yi alƙawari yalla bai wannan mutumin fa yana ga sai ka dau mataki ba kware akan sa kai da kasar ke zo saboda yana limanci dan sallar na fa kowa zaka yi nadawa haka ban yi wallahi gara ko kwabi dan fara ko ta sha ana sha yariyan na huwela kwanaki ba kai da take zuwa fa kai da huwela take zuwa amma kaga wannan ita dake lafiya na miki magana akan ciwon na sanke baki ce mun komai ba ko dai baki suna ne ni zaka kalla ka ce kana so sha kawai dan kauye matsiyaci kawai irin ka mai gari ki ya hatara da hankalin kiki nazara saukar da kanki daina tunzura ki bar ganin kanki daina yunkura yar mai gari kaga misali na farko akan Umar domin za ka yaya watakila misali na biyu akan ka zai kasance haba to ainihin haka da dai ma ya daɗi na ji saboda na san ni dai ne yanzu babu wani gaja ta fi karfin wani gaja to Umar da ya fi ka samun dan abin hannu a garin nan yana dan rufin asirinsa ta yi mai wannan abin ina ga kai to ai shi soyayya ba kuɗi bane kai mutumi na baka da naira ba sai tarin magana kawai sai na tambaye kai ramlat ta wace ba sai na mallaki ramlat a wannan garin a gaban gidanka kuma za magana ce idan aka bala kai ba za ta share ma bakin mai ne ba ruwa ba to ai ba wannan magana ni a gaban kai dai kai ta ka aba Umar ba ya sha ruwa ko uwa madolo Irme gari soyayya tana ta tashi kin samu naki daure ki aidana shi ki bar hangen na wata kina ta kishi ki so mai sanki kar da ki sashi rahana irme gari Jam, wallahi tallahi an taɓo tsuliyar dodo. Umar? Kin san shi ne? Na san shi. Dan gidan Jatau ne, mai jaki. Amma ko ne tukumansa. Wallahi sai na ɗauki fansa. Mu je ka canza kayan. Sai ga abin da zan mishi wallahi tallahi.
Ɗanka Umar ne ya ja maka. Wani irin hauka ne haka? Ɗan kuka mai ja uwarsa. Shi yasa na zo na aikata maka wannan abu. Ramla? Wannan wani irin hauka ne irin wannan? Ina cin abinci, ki zo ki zuba mun bakin mai. Lallai, ba wadda ija mun wannan bala'in sai Umar. Duk masifar da ne kashi saka na ciki. Mai dame ki ne munin tunanin ki yawa yar mai gari mai dame ki ne. Umar, zo na. Yanzu Umar, tsakaninka da Allah, yanzu abin da kake yi ka kyauta kenan Umar. Ka dinga janyo abin da ranmu zai dinga ɓaci, duniya tana zagin ka tana zagin mu. Me zai sa ka dinga irin abin da zaka kullum sai na yi kuka, kullum sai na yi kuka Umar. Dan nan kaman wani dan fata kuma mu ba fatan ka muka yi ba. Umar ka kiyaye kanka da duniya. Ka daina sani kuka a rayuwarka. Kar in zo in mutum baka cikin wahala Umar. Yanzu dai abin da nake so da ke. Dan Allah kukan nan naki ba san shi nake. To ba kai ka ja kukan ba Umar, kai ka ja kukan nan. Kai ka ja kukan nan Umar, daga kuka kuma ba shi kenan ba sai mutuwa Umar. To yanzu dai ba kan wannan matsalar bane ba? Akan ta ne. To insha Allah ta faru ta kare ba za a koma ba. Komai ya riga ya faru to ai ni ban ga ya faru ya karan ba tunda kullun cikin bakin ciki nake Umar. Me yasa kake min irin wannan abu? Bullalo! Masoyin gina ala. Masoyina Ada ina zuwa. Wallahi Ada nake nema. Ada tabbas. To aini din ma Adan take nema. Hayya. Burtu, yassa, kofur, yassa. Wannan garin ba bacci muka zo ba. Moshinan ga moshinan. Yayi. Sai gajiya. Gurmanso. Ya sani Ada. Na min talolo. An buga an ban mu ikon Allah. Kai, dan ubanka, ka rabu da ita aka ce. Ina Ada rushe. Ada. Yana nan. Gurmanso. Bala yana neman ka. Kai yake nema. Ni. Don yana ina. A to ya sani. To ka je ka ganni. A love story between two enemies that make diversion of origin. Kurmanso. A kwashen wayannan duwatsun a cikin muramin na yanzu. Yalla bai ai gwara karan. Ni na taba ganin masifa irin wannan. Let's go. Sai da kai in babu kai. Ba wanne yake so na Allah da bin talauci. Kurmanso. Idan ka ji ana sato kasa ta ba cinya ba kabar ba.
Ina son ka sosai wallahi. Ni da kai mutu karan. Mutuwa. Mutuwa ba yanzu ba wata rana. Na ce mutuwa za ta raba, shi yasa nake son ka. Kurman so. Ai fitalolo ba karamin son ka nake. To da abin da ke ji da shi, ki je ki turo mai rama min ki. Tabbi jan, wallahi sai ku ka ga mai rama min. Kurman so. Mashirin Isa Ayaki. Da ke ta san rai na ragargaza ta in karya ta. Ba haka ya kamata ba. Ko kai ma kana daga cikin waɗanda ba za ƙaunata ne. Ɗaukar nauyi Malam Wuke Zaitawa. Sai da aka nuna Allah ne, sannan yaran nai suka damfara ne da ƙasa. Mataimakin mashirin Gambo Gwammaja. Dare na ba ta san yankan ki ban sani ba. Ba da umarni Aminu Arahus 747. Sai dinga zuwa muku a duk ranar Talata da misalin karfe 8 na dare. Kurman so